أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته jama'a barkamu da sake saduwa a wannan shiri namu na faɗakarwa akan abin da ya shafi lafiya da magunguna a musulunci. Yau insha Allahu za mu yi magana ne akan abin da ya shafi infection, sannan kuma mai magana shi ne Malam Abubakar Yunus. Kafin mu ci gaba za mu so idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel namu, ka daure kai mana subscribing, domin subscription ɗinku shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwar yin bincike da kuma yaɗa fa'ida akan abin da muka Allah ya sanar da mu. Infection, da zarar an ce maka infection za ka ga cewa a malam Bahaushe galibi yana nufin ciwo na mata, wato irin wannan ciwon da mata ke ɗauke da shi. Wani lokacin ma gonorrhea ma suna ce mashi infection, kuma hakan ne, domin kalmar infection abin take nufi shine ka harbu, ka kamu da wani cuta. Shi yasa infection ɗin ke da yawa. Ke za ka ga muna da infection kala-kala. Akwai bacterial infection, akwai virus infection, akwai duk wani ƙwayan cuta da mutum ke iya harbuwa da shi, ana iya ce mashi infection ne na wannan ƙwayan cuta da mutum ya harbu da shi. Akwai bambanci tsakanin shi infection na mata wanda ake cewa gonorrhea da kuma shi ɗayan infection ɗin wanda mata ke fama da shi ma kawai. Wanda zan magana a kansa shine wanda matan suke fama da shi amma ba gonorrhea ba. Infection ɗin kamar na faɗa kala-kala ne, ya danganta da ƙwayan cutar da ya jawo shi, shi yasa ya bambanta. Shi wannan wanda zan magana a kansa shi muke ce ma yeast infection, wanda mata ke fama da shi. Hakika yeast infection infection ne mai taurin kan tsiya, mai kuma wahalarwa ƙwarai da gaske. Shi ne za ka ga mata suna fama da shi ta hanyar al'auransu. Shi yeast infection abin da ke kawo shi ƙwayan cuta ne mai suna fungus. Shi kuma fungus kamar jinsi ne, suna ne jinsin wannan cuta. Kamar misali a ce ɗan adam, ga ɗan adam akwai ɗan Afirka, akwai ɗan China, akwai ɗan America da sauransu. To haka shi fungus shi ma jinsi ne. Asalin cutar da ke da hannu a wannan ta'addanci wa mata shine ake cewa Candida albicans. Tabbas yana wahalar da mata ƙwarai da gaske, kuma sannan yana da wahalar sha'ani. Abin da yasa yake da wahalar sha'ani shine yana da matakai ne na girma. Matakin farko, na biyu da na uku. A matakin farko shi suke ce ma scanty growth ko mild growth, ma'ana ba shi da yawa a jikinka, ɗaiɗaiku ne kawai a cikin jikin ke mace kenan. Sannan akwai moderate growth, ma'ana girman ya ɗan soma tasiri, ya ɗan soma ɗan tsakiya girman, shi bai ƙasa ba shi kuma bai sama ba. Sannan akwai heavy growth, ma'ana ko severe growth, ma'ana ya yi tsanani kenan. To a lokacin da yake moderate yake mild, ma'ana ko scanty, ma ɗan ɗaiɗaiku a cikin jikinka, ba lallai ne ya san cewa kina da wannan infection ɗin ba, kuma yana daga cikin abin da yake da wahalar sha'ani. To a daidai wannan lokacin da za a gane shi da wuri sai a gurguza shi, a kashe shi, kowa ma ya huta. Amma a wannan lokacin ba zai ba da wani alama ba, jikinki ba zai ba da wani alama ba, har sai ya kai moderate. Daga moderate ne ake ɗan so wajen alamarsa har zuwa heavy. To kuma galibi mutane idan ya zo moderate ɗin nan ba su damu ba, dan ki dan a gaban ki sai ki ki damu ba, har sai ya zama heavy growth, lokacin da ya riga ya kangare, ya zama ogan kansa. Me yasa yake kaiwa ga wannan heavy growth ɗin? Ya danganta da yadda jikinki ke aiki, yadda jikin ɗan adam ke aiki. Ya kamata mu fahimci wannan. Ɗan adam Allah ya sanya sinadarai da wasu ƙwayoyi a cikin jikinmu masu amfani. Kamar da ake da ƙwayoyin cututtuka, haka kuma ake da ƙwayoyin da ke da amfani a jikinmu, suna masu rai ne. Da haka akwai bacteria wanda ake cewa good bacteria, wanda suna amfani, suna taimakawa ƙwarai da gaske a cikin jikin mutum wurin faɗa da ƙwayoyin cututtuka. To a cikin farjin mace akwai wannan yeast ɗin, ma'ana wannan yeast ɗin da ke jawo wannan ciwon infection na farjin mace. Sannan akwai kuma shi bacteria masu kyau ɗin, an yi balancing ɗinsu daidai wa daida, ta yanda su wannan yeast ɗin, bacteria aikinsu shine su hana wannan yeast ɗin hayayyafa a farjin naki, ballantana har su cutar da ke. Su ne kamar masu gadin ki, kamar sojojin ki kenan. Kamar da muke da garkuwan jiki, muna da immune system ɗinmu wanda ke kare mu daga kamuwa daga cututtuka. Dama galibi duk wani cuta ko duk wani ciwo, kafin
kai ka soma jinsa a jikinka, sai in garkuwan jikinka tukunna ya yi rauni ne tukunna kake fara jinsa. Sannan to shi yasa shi wannan infection din sai in wayannan bacteria din sun yi rauni, ko sun ragu a adadi, ko sun yi rauni, to shine yeast din da ke samun karfin invading din farjin ki, har ya zama kin soma samun wannan alamun cewa kina da wannan ciwo. Me yasa shi kuma wayannan bacteria din masu kyau din suke raguwa? Galibi magungunan da ake sha na antibiotics suna taimakawa kwarai da gaske wurin wargaza wayannan bacteria din masu kyau din. Domin akwai magunguna da ake cin antibiotics ne, ana ce da su broad spectrum antibiotics, ma'ana suna kashe duk wani mafi yawancin bacteria. Da haka idan ana shan sai ga suna halaka wannan bacteria din mai kyau din wanda baya cutar da ke. Da haka sai adadin su ya ragu, karfin su ya ragu. Shi kuma wannan yeast din, tunda antibiotics baya kashe yeast fungus ne, yana buƙatar maganin shi daban. Da haka ana kashe bacteria da ke ƙoƙarin tare ki daga wannan shedanun wannan fungus din, amma kuma babu maganin da ke karya shi karfin wannan fungus din. To da haka idan bacteria suka yi rauni, shi kuma sai daɗi masu gadi ba su nan, sai ci karen shi babu baka. Kamar gida ne, ga sojoji da 'yan sanda an sa su masu gadi da tankunan yaƙi da waye sauransu, da zaran babu su barayi za su samu sauƙin shiga. To haka wannan yeast din suke da wa'annan good bacteria din. To yawan shan antibiotics irin su maganin sanyi, su Procold, kuma irin magunguna wanda suke rage zafin ciwon gabbai irin su ibuprofen da sauransu, duk suna taimakawa wurin kawo wannan yeast din ya samu daman da zai hayyafa ya girma sosai. Saboda me? Saboda wa'annan magunguna suna rage adadin ko kuma karfin wannan bacteria din masu kyau ne. To haka nan ma duk wani magani za a sha ya rage karfin garkuwar jikinka, kamar misali maganin kansa, chemotherapy, yana rage garkuwar jiki ne, shi ma ya taimaka wurin wannan ya faru. Haka nan kuma kamar na faɗa, su bacteria din antibiotics da ake sha da kuma painkillers da ake sha don maganin arthritis, galibi aikin su shine su suppressing din immune system ɗinka, wanda hakan ke taimaka kwarai da gaske wurin wannan shi yeast din ya samu karfin developing. Kai kenan idan aka tashi treatment din wannan yeast din, dole ne ya kasance an haɗa da maganin da ke ƙara ƙarfin garkuwar jiki, sannan kuma idan ana so a kare kai daga gare shi, dole ne ya kasance an kiyaye duk abin da zai kawo raguwar adadin wannan bacteria din masu kyau a jikin mutum. To me alamunsa? Idan ya riga ya hayyafa, dalili ya sa har ya hayyafa, alamun da za a fara ji galibi shine zafi a cikin farjinki lokacin jima'i ko kuma lokacin da kike fitsari, sannan ga ƙaiƙayi mai tsanani a cikin farjin naki ko akan fatan farjin naki, sannan za ki iska cewa labban fatan naki guda biyu sun yi ja, sun dan kumbura, sannan kuma ana iya samun lokacin da ake fidda ruwa, wani farin ruwa mai dan kauri amma bai da wari, sannan kuma akwai ruwa mara kauri shi ma duka yana fitowa, ga kuraje na iya hayyafa a gaban naki. Wannan duk alamun wannan infection din ne. To maganinsa kamar yadda na faɗa, na farko dai a ɗauki matakin rage siga da ke jiki, domin mace mata da take fama da siga, ciwon siga kamar diabetes, akwai yawan ta kamu da wannan cuta, saboda suna son siga kwarai da gaske. Dole sai kin ɗauki matakin daidaita sigan jikinki, sannan za ki iya samun mafita daga wannan damuwa. Magungunan da ake amfani da shi galibi na bature, wannan infection ɗin yana bijire musu kwarai da gaske. Su kansu turawa sun fahimci haka, shi yasa suka dawo zuwa ga complementary and alternative medicine, wanda kuma a wuri na complementary and alternative medicine kawai maganin gargajiya ne, kuma ni a wurina shine maganin Islamic medicine. To tabbas magani mafi inganci wanda zai bashi kariya kuma ya murguza wannan infection din shine maganin Islamic medicine, wanda muke da shi insha Allahu ga mai bukata. Domin na farko yakan yaki wannan fungi din, sannan kuma yakan ƙara ƙarfin garkuwar jikinki, sannan kuma ana buƙatar har yau ki dinga cin abubuwan da suke da kama ake cin probiotics, kamar su vegetables suna taimakawa da suke da su yogurt mai kyau fa, amma suna taimakawa wajen dawo da waɗannan bacteria din masu kyau a cikin jikin mutum. Jama'a, a taƙaice waɗannan su ne bayanin nake son kawo akan infection. Yana da kyau idan ka ji alamunsa ka ɗauki mataki da wuri. Sannan infection kamar na faɗa suna da yawa, akwai staphylococcus infection, akwai urinary tract infection, duka waɗannan infections ne, amma galibi ba kowa ne ya san bambancin su ba. Idan aka ce infection kawai a da magani a baka. Idan aka bambance shi, shine ake iya samun 100% ko 90% na dacewa da magance wannan matsala din. Amma ba haka ba, sai ke ta shan wasu magungunan da su ƙara ma
dagula wannan lissafin wannan damuwa insha Allah. Wannan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa insha Allah. Idan akwai tambayoyi ko akwai ƙarin bayani ko ana buƙatar magani akan wannan damuwa insha Allah an san za a same mu ga lambobin mu nan ta WhatsApp ko kuma a kira mu insha Allah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.